NAZEE gonar waka TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Da zarar mun ɗora bidiyo za ku gani. Mun gode. Na yadda Allah ya tsine mu. Wallahi abin da zai hana ni shiga transformer ban gan shi ba yau. What? A daura mata aure da wani can tattara karama nake santa. Wallahi zai Allah na gode maka ga sabuwar transformer. Allah na gode maka. Ke dan nefa ne zaki mana gyaran nefa. Ku rabu da ni mana ana dole. Ina ruwan ku da ni. Baki da hankali ne. Ku banni na shiga. Ba zan iya rayuwa wannan shiga. Tana karama ike daukar ta ike mata wasa saboda ina son ta. Wai ta girma a ce an ba wani me amfanin rayuwata. Shine zaki shiga ta da hankali ne. Da kan mace zaki shiga ki kashe kanki. Wannan ba ta da hankali ba. Baki da hankali. Yawa malam. Ne da gaskiya. Ni ne da gaskiya. Wai transformer za ta shiga. Na ce zan shiga transformer wai ba za su banni ba. Budurwata an ba da ita. Ka je budurwa. Ni dan haka na hakura da rayuwar. Saboda budurwa shine zaka shiga transformer. Na hakura wallahi zan shiga. A matsa da kai a matsa. Ba ruwan ku da ni. Ba ka shiga ba. Ba za ku rike ni ba ne. Ki shiga daga saboda budurwa ka ringa tawo ba ka shiga ba. Kun daina rike ni. Wallahi ban ba mu daina rike ki. Wallahi ba zo mu kai ma mun iya ba mana tana neman ki ba. Ki shiga mana. Ka shiga mana. A sai da iska ne. Da akwai wuta ko babu? Ba za mu gane akwai wuta ba sai kin shiga mu za mu tabbatar. Ka shiga mana. Ka ji ai she kawai bila. Sai na je na dawo. Ba kana ba zan je ne shawara ba. Ka shiga mana. Ki shiga mana. Aka ce ba ya ji. Aka ce ba ki ji. Ya zama yin dubban. Allah ina ga masa ruwan jiya ya ci gida ne. Wallah me nama. Da wallahi kwarai kuwa. Murewa nake jera ku gane. Dan ruwan nan bane dan ya. Mana. Allah ka jiro mata kai yare. Zauna! Assalamu alaikum. Ka zauna mana. Dan duwa kai kana bare ma. Zauna. Me ya bare ne? Wallahi tallahi musala ka samu. Mun shiga uku. Imin bayani. Za ki gane mun ki bayani. Wallahi kisan kai mun kai wallahi. Kisan kai kuma. Kai da muka ranka sale ya dan yarwa kuma ka dai. Ka za muna gudu kawai sai muka cire musu wuya muka kase shi. Kuma sai an yi kisan kai azumi guda 60 ne ana. Ai ya fara sauke mun ta. Wanda ya sauke taji mali dai ka san ka kaje azumi 60. Ba sai an yi kisan kai za ya azumi 60 ba. To mutum ne ai kaza an ka kace kawai sai dai ka je ka samu mai kazan ka dan yaga masa wata ɗan ridodi. Dole ai ke mai sai ta mutu rida. Ai wallahi in ne kai ma ko ta mutu sai na yanka na ci in ba gaba shege nake. Oh dama ba an kaza ne an kase kaza an kase banza kenan. Ka kase banza idan ka kase mutum shine za ka yi azumi 60. Iko Allah kenan. Yanzu musi banza kenan. Ka ci banza ina gama. Gaba ɗaya ma soken caji. Wallahi yana jikin buga mai bulan nan. Kaya mai ko bai islamiyya bane. Wannan katare na mana hankali. Kar ki ga dan sai ne wallahi sai mu baki mariya nan. Kai kana yare a cikin mu in ba na baza ma wajen bayi ba Allah ya tsina albarka. Mu ne ba mu yi islamiyya ba. Ma bulle Je gidan bai maman yabo tun muna Ibadan mun yi makarantar islamiyya mun yaji da malamin mu tare na mana hankali mun fasa mata kai. Yasa yanzu ba mu koma islamiyya ba. Gobar lan awala ko na walan kara. Lokacin Oduduwa da guda 73. Kariya muna yi. Dole kai ka sani idan mutum ka gare yi ne na kai azumi ka gane idan kaza ne ka ci banza. To shi kenan ba mu sala. Assalamu alaikum. Iko Allah. Gaskiya ma fa mu buban
banzaye ne wallahi. Mugun banzaye ma. Wai dan sai ta ne ta bada mana gaskiya. Wallahi ya fara sauki. Amma wallahi. A 50% saura 20%. Dole muna da tambaya. Wannan ma sabon siga ne sai ko? Kana ku ga musu tana zakewa da yawa. Allah kamar da zago mai da ruwan gidan. kai bai zai Kamar da zago mai da ruwan gidan. za ka ware ba ko kuma dai a sojan caji Wallahi yana jikin buga mai bulan nan. Don Yarbawa Hausa TV, yi subscribe sannan ki danna ƙararrawa. Bling bling. NAZEE GONAR WAKA TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Da zarar mun ɗora bidiyo za ku gani. Mun gode.